kamar yadda kuka sani, amfanin zama ko in ce amfanin zaman maza a gida ba wai zama za ka yi kawai ba. Matarka tana buƙatar taimakonka. Kamar yadda kuke gani, ina tuna mana mu maza cewa ko kai mai gida wai zama za ka yi kurum ba, kawai ka zauna a gida. Sai dai an gama a miƙo ma baka iya komai ba. Alhalin zaman auren nan fa ce aka yi ka taimake ni in taimake ka. Taimakon juna ake. Yauwa. Hajiya ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ta yi mopping, ta wanke banɗaki. Sai na ce ita ma ta huta. Dan yi mata ɗan abin da zan iya ni ma. Kaga at least kai na ɗan rage mata. Wannan shine aikin mazan ƙwarai. Ina kiran mu maza da mu dinga yin ƙoƙari muna ɗan taya matayenmu wasu abubuwa. Hakan yana sa matayenmu su ji daɗi kuma yana kawo a ƙara shaƙuwa da juna. Zata ji ko da awa ɗaya kai a waje baka dawo ba sai ta ji ba daɗi. Saboda kawai an riga an shaƙu, saboda an zamanto ana taimakawa juna. Wannan doya kenan nake fere. Na ta fere doya. Tace Hajiya ta zauna ta huta saboda ta gaji gaskiya. Za ka ga wani namijin ba ruwan shi in tsinkewa zaki don aiki shi bai damu ba. In kin yi latti ma wajen kawo girkin ma faɗa ne. Baya dubawa da yadda yanayin abubuwan suke. Ki wancan, ki wancan, ki wancan. Gaskiya ina ba mu shawara maza da mu daure mu dinga taya matayenmu. Ko yaya dai ka ɗan yi mata wani abu. Ba wai an ce sai ka yi abubuwa manya-manya ba ko abin. Iya abin da za ka iya. In ka yi yana cikin jin daɗi. Za ta ji daɗi. Za ta san kuma cewa ka san tana ƙoƙari. Saboda wani aikin sai ka zo kana yi za ka san aikin ba na wasa ba ne. Za ka san aikin da wahala. Ka san aikin ba wasa a ciki. So gaskiya fi sabilillahi ni ina iya ƙoƙari na wajen taimakawa matata. Don wa'annan abubuwan nakan yi ƙoƙari in yi. Ɗan shara, wanke-wanke ina ƙoƙari ina yi. Saboda yana cikin taimakawa juna gaskiya. Kuma yanda na gaya muku, yin hakan yana ƙara sawa ku shaƙu da juna kuma ya zamanto cewa kuna tausayawa juna kenan. Maimakon wasu mazajen kawai idan ya shigo gida kawai suna gida. Wani ma irin don Sunday ba inda yake zuwa. Amma matar za ta ji gara ma ya tafi ko kallon ball ne. Saboda in ya zauna a gidan to ba shi da amfani a gida. Kawai zai zauna kurum. Ruwa ma ga shi a kusa da shi. Ke miƙo min ruwan nan. Ga ruwan fa yana kallo ba. Amma ba zai iya tashi wai ya ɗauko ba. A'a wai ai sarki ne shi. Miƙo min ruwan nan. Sai ta ce to wannan ma me amfanin zaman shi a gida. Gara ko kallon ball ya tafi. Saboda to ba assistant. Kawai shi dai sarki. Komai a yi masa, komai a yi masa. Wallahi ba daɗi gaskiya. Advisably wallahi ina ba mu shawara. Abu ne mai kyau don wanda ya fi kowa, ya fi komai a duniyan ma yana taimakawa iyalin shi. Wanda ya fi ka, ya fi ni, ya fi ku yana taimakawa iyalin shi. Wallahi taimakawa iyalin shi kuma su ji daɗi. A yi wasa da su, a yi nishaɗi, a yi hira da sauransu. Maimakon wasu mazan sai ka ga mutum ba abin da yake da shi. To at least ba a bashi ka tara wani ɗan ƙaruna ne kai. Ɗan ƙaruna ne kai ina ɗan ƙaruna ne yake. Ko kuma kuɗin aka ce ma ba za su ƙare ba. A nan fa ka same su.